rabbana babban sarki, mai kudin har da arewa shugaba babban sarki, yarda in tsara yabo na in yabo gun mai sarki, nana ya umma abiya karbi duk baitoci na. Sanni ya umma abiya yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karbi duk baitoci na. Rabbana kara salati gunta Fadima mai girma, gundiyar nan ta ma'aiki ya Batula mai girma, rafi sanyo ahalinta har sahabbai masu girma, sa Hassan sa da Husaini kaji jika na gwanina. Sallamata a gare ki ya Karima mai girma, ya Batula na so kike nake so mai girma, zuciya babu kamar ki yar ma'aiki mai girma, jinjina na yi gare ki karbi duk baitoci na. Sanni ya umma abiya yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karbi duk baitoci na. Sayyada gani gidanki zana tsaro baitoci, na ladab gana a zauna zana tsaro baitoci, hadima ce a gidanki ni nake yin baitoci, karbi begen a gare ni Fadima na yi baitoci. So nake yi ki saka na amma soyanki mafari, zuciya zana ji daɗi ko da yaushe da sururi, ko a ranar mahashar ma yarda in tashi mafari, a masoyanki Batula yar gidan ɗaha gwanina. Sanni ya umma abiya yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karbi duk baitoci na. Na zube komai kanki ba na san wata bake ba, ko kamala da mutunci babu wata in bake ba, gashi girma a gare ki ya wuce ban yi shiru ba, babu kuma wanda ya kai ki martaba ya ummina. Mai Hassan har da Husaini sanni sannin ki Batula, sannu umma gun Zainab mai isa har da kamala, sanni taka a kalau muna a bayan ki Jamila, ni Sumayya ta ma'aiki gani na yi baitoci na. Sanni ya umma abiya yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karbi duk baitoci na. Gafara nan in ɗora baituka gun ummi na ya ta annabi gaishe ki san ki yara ta jiki, so nake yi ki kira ni in nazo in yi yabo na, zan ji daɗi Zahra ya ta annabi mai girma. Sayyada na yi miki barka duka mata ba su kai, yan hali har da biyayya sun ji naki ba sa kai ba, mai wadata daga Allah sun zube duk ba su kai ba, ai sanin ki akwai daciya ta annabi mai girma. Sanni ya umma abiya yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karbi duk baitoci na. Mai kamar annabi kenan mai wushirya mai kamshi, mai kuma kyakkyawa in ka doso ka ji kamshi, mai girace mai gashi sannan alin mai kamshi, ai kamar kita annabi ce ya Batula mai girma. Wanda duk ranta ya ɓace sai ma'aiki ya ji zafi, in tana fara'a na yar ma'aikin mu na zifi, sai ka ganshi yana fara yar ma'aiki mai ƙarfi, dole ne na soki ko jikin mu yayo tsami. Sanni ya umma abiya yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karbi duk baitoci na. Kai ina ma in ji niga ki mafi girma, in cire ɗan kwali na shafa kaina mai girma, in ji zuciya ta warke na yabo a gidan girma, na hasken sadarin kiyata annabu mai girma. Ya wadata daga Allah wa ya zo bai yi shuru ba, wa ya zo duk mulkinsa in ya zo bai yi sau ba, dole ne ya yi biyayya dole ba zan yi shuru ba, ko yaban ma da muke yi sai
sayyada na yi roƙo in ji sanki cikin halwa in na zo san bege na sayyada babu kamar ki mai kamar annabi nana. Sanniya umma Aliha yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karɓi duk baitocina. Kai ina kike ne Fadima ina nan a gidanki so nake yi zara in ga na zo in ganki in ji daɗi mai girma ko da yaushe in ganki in ta aiki a gidanki ba dare kuma ba rana. Zahiri wanda ya so ki za ya huta maulati ran kiyama zai huta ta annabi ya fati rabana zai masa girma tunda ya soke a sai nana inji ina san ki yarda in yo bege na. Sanniya umma Aliha yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karɓi duk baitocina. Godiya ta na miƙo gun ilahu makagina wanda yayi annabi kenan shugaba ya sarki yayi batula ta ma'aiki rabbana ya sarki yayi hasan yayi usainu godiya gun sarki na. Shairai ga mu a jera mu muke yin bejanki mu muke miki baitoti masu ƙaunar a gare ya fa laifi a gare mu mun zube ga mu gabanki sai ya da yau mun tuba ta annabi manzona. Sanniya umma Aliha yar gidan na hamani na sayyada an zahara ku karɓi duk baitocina. Har ki bar mu da aikin mu sai ya daki mana gyara sai ta harshe na ji